Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokacin. Darasinmu na yau shine za mu yi shi akan wani application mai suna ChatStyle. Application ɗin yana da kyau matuƙa wurin canza nau'in rubutu ta hanyoyin da muke so. Za mu shiga kai tsaye mu nuna muku yadda za ku downloading ɗin application ɗin a cikin Play Store. Za mu ajiye link ɗin application ɗin a description ga inda suke so su samu application ɗin a sauƙi. Idan mutum bai ga application ɗin a description ba sai ya je Play Store ya downloading ɗin shi. Yan uwa da Allah kar ku manta ku rinka taɓa mana alamar subscribe da share da like. Ku tura wa abokananku saboda su ma za su ƙaru da wani abun daga cikin wannan darasin. Mun gode. So kamar yadda kuka gani mun shigo cikin Play Store. Kowace Android tana ɗauke da Play Store. Sai mu taɓa search ɗin na kai tsaye. Gashi nan ma na ɗauko shi da ma ChatStyle. So gashi nan a farko kamar yadda kuka gani haka. Gashi sai dai in yi updating. So amma kawai kun kuwa sai ku yi downloading ɗin shi na yadda za ku ji daɗin yin amfani da shi tunda sabo za ku ɗauka. Bari mu tafi kan darasin kai tsaye. Kamar yadda kuke gani nan ne cikin application ɗin ChatStyle. Ga style ɗin rubututtuka nan iri-iri ga sunan kala-kala. Duk irin wanda mutum yake bukata sai ya taɓa shi ya rubutu. Misali bari mu ɗauki wannan direct mu ɗauke shi za mu yi aiki da shi. Gashi za mu iya aiki da shi ta hanyar rubuta sunanmu ko wani saƙo misali da za mu sa. Misali bari mu yi amfani da sa saƙo haka. So gashi nan duk rubutun zamu ga ya caccanza kamar yadda kuka gani haka. So in zamu tura wa abokinmu kai tsaye ta WhatsApp gashi nan a farko a saman nan. In zamu yi kwafi din mu je wani chat din mu sa shi ma ya bamu dama. Idan kuma zamu tura a wasu chat din kamar Messenger, Instagram, Facebook so su ma gashi nan muna taɓa shi zai bamu dama ga sanan duk wasu abubuwa. Ta haka ake amfani da shi wannan application din. Ga yanda ake rubuta suna kamar akan DP na Instagram ko kuma na WhatsApp ko na Facebook. Ga yanda ake rubuta number a cikin style in zaka tura ma wani saƙon number a chat zai ganta style. Ga emojis nan nau'in kawai kalan emojis iri-iri shi ma za mu duba kala-kala mu ɗauka. Ga artwork shi ma gashi nan kala-kala za mu rinka ganin abu kamar imajin wasu suna turo mana. So ta haka za mu yi amfani da wannan application mai kyau. Kar ku manta da alamar subscribe da share da like.